Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji kwamishinoni biyu daga cikin membobin majalisar zantarwa ta Kano sun fitar da masaya kan ficewar gwamna Abba Kabir Yusuf daga NNPP. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Membobin majalisar zantarwa ta jihar Kano SEC sun fara yanke shawara kan bangaren da za su bi tsakanin gwamna Abba Kabir Yusuf da jagora Rabi'u Musa Kwankwaso. Kwamishinan harkokin filaye da tsara birane Honorable Abdul Umar ya bayyana matsayarsa game da ficewar gwamna daga NNPP. A wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na Facebook, Honorable Abdul Umar ya jaddada mubayarsa ga Abba tare da tabbatar da cewa yana tare da mai girma gwamna. Kwamishinan ya bayyana cewa tun asali Abba ne ya jawo hannunsa a siyasa, don haka shine jagoransa, inda ya bayyana cewa ya fita daga NNPP nan take. Ya bayyana cewa yana goyon bayan manufofin Abba gida-gida na tafiyar da shugabanci mai tsari, tausayin jama'a da mulki bisa gaskiya da rikon amana. A sanarwar da ya fitar, Honorable Abdul ya ce, "Ina sanar da al'umma baki daya cewa a yunkuri na koyi da bin sahun mai gidana gwamna Abba Kabir Yusuf na fice daga jam'iyyar NNPP. Tafiyata a siyasan Kano ta samo asali ne daga mai girman gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, wanda shine ya shigar da ni harkan siyasa kuma ya kasance shine jagorana. Ina goyon bayan manufofina na shugabanci mai tsari, tausayin jama'a da mulki bisa gaskiya, kuma zan ci gaba da tsayawa tare da waɗannan akidu." A ƙarshe, kwamishinan ya yi addu'ar Allah ya yi riko da hannayen gwamna kuma Allah ya bashi nasara a dukkanin al'amuran da ya sanya gaba, ya maimaita masa wannan kujera da yake kai. Haka zalika, jagoran jam'iyyar NNPP na Ungongo kuma kwamishinan kananan hukumomi na masarautun Kano Honorable Muhammad Tajo Usman ya fice daga NNPP. Hakan dai na kunshe ne a cikin wani gajeren rahoto da Freedom Nigeria ta fitar bayan gwamna ya bar NNPP a hukumance. To masu sauraro, ka kuma ta ku da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura.